Assalamu alaikum. Yan uwa ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya saka amin. Wannan bidiyo ne na yanda ake yin wannan sabon mining ɗin mai suna Void, wanda a jiya ya fito, kuma project ne mai kyau kamar yadda muka yi bayani. Yana da alaƙa da Ton blockchain da kuma project na Notcoins. So mining na shi wannan project ɗin ba kamar irin sabon mining kamar irin sauran mining bane da muka saba da su. Shi game ne ake bugawa sannan a sami point ɗin. So mutane da yawa suna ta tambaya akan yadda za su yi za su ringa yin shi mining ɗinsu, amma ba su sani ba. So wannan dai bidiyo ne na yanda ake yi insha Allah. So kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribe, like da sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. Sannan waɗanda ba sa cikin group ɗinmu, akwai registration link a ƙasan description na wannan bidiyon ga wanda suke so su yi register, wanda kuma suke cikin group. So ga link na a cikin group ɗin, mutum zai iya shiga domin yin register. So da farko za mu zo mu danna link ɗin kamar haka, zai kai mu cikin Telegram direct. Gashi nan, so kamar yadda kuke gani gashi ya shigo da mu cikin Telegram. So na farko wannan inda aka rubuta official Void channel ɗin nan, za ka danna shi ka je kai following ɗinsu a cikin group ɗinsu na Telegram. Sai ka koma baya, sannan in ka so za ka iya shiga wannan official Void chat ɗin nan. Wurin chatting ne shi. So bayan dai ka yi following nan, sai ka zo ka danna nan enter the Void ɗin nan, ko ka danna play. Gashi misali za mu danna play ɗin nan. So gashi nan bari ya buɗe. So kamar yadda muke gani gashi ya buɗe. So idan kana playing ɗin shi, inda za ka ringa ganin point ɗinka nan ne, ga wurin point nan. Sannan ga wasu abubuwa nan a ƙasa. Na farko ga home page ɗin shi, sannan sai wannan na biyu. Shi kuma nan wurin siyayya ne, wanda in na gama duba shi zan sake bidiyo na yanda ake siyan waɗannan abubuwan, sannan kuma mu san menene muhimmancinsu. Sannan nan leaderboard ne. Gashi nan. Nan leaderboard ne, za ka ga wanda shi ne na ɗaya da na biyu har zuwa dai kan naka ko a wane ranking kake. So in kana so ka ga rank ɗinka, nan za ka duba sama inda aka sa my rating ɗin nan. Yawwa. Sannan nan shine wurin tax. Gashi nan. In ka zo za ka zo ka yi subscribing na YouTube channel ɗinsu, sannan da wannan ɗayan group chat ɗin nasu. So duk wanda ka yi joining a ciki za ka samu point 500. Sannan sai nan shi kuma profile ɗinka ne. Gashi nan, za ga nan profile ɗinka ne. So na farko abu mafi muhimmanci shine yanda ake buga wannan game ɗin. So idan ka shigo da farko, in ya kawo ka nan, za ka jawo saman wayanka haka. Ga wurin auto rotate ɗin nan, za ka danna shi haka. In ka danna shi, in ka dawo ciki za ka zo ka danna nan wurin. Gashi nan. So in ka danna, so in ya gama gashi nan, za ka juya wayanka, za ka juya ta haka. Gashi nan. So kaga in ka juya ta, so na farko ga kanan. Yawwa. So wannan kai ne, wannan na tsakiyan nan. Za ka ringa bin waɗannan ƙananan abubuwan kana cinye su. Idan ka ga wani wanda ya fi ka girma ya wo kanka, to kar ka bari ya taɓa ka. Dan idan ya taɓa ka, so shine an kashe ka. So bari mu gwada yanda ake yi. Sannan inda ake da hannun hagu, hannunka na hagu kan screen ɗin wayanka, za ka zo ka danna nan gefen. Gashi nan bari ku gani. Yawwa, kun gani? Gashi nan. So za ka ringa bin wannan ƙananan abubuwan kana cin su. Gashi nan. Za ka ringa bin su kana cinye su. Shine yanda ake buga game ɗin. Gashi. So kamar yadda na faɗa, kar ka bari wanda ya fi ka girma ya taɓa ka. Da zaran ya taɓa ka, shi kenan ya cinye ka. Kana cin wannan abubuwan kana ƙara girma ne. Yawwa. So duk wanda ka ga ya taho, wanda ya fi ka girma, so ka gudu ka ba shi wuri. Gashi nan. Za ka yi ta cin waɗannan ƙananan abubuwan, za ka kana ƙara girma. Gashi nan. So waɗannan abubuwan da mutum zai bi ya ringa ci ga su. Kun gani? So shi kenan an kashe ni. So wannan shine yanda ake yin wannan game ɗin.
gashi nan bari mu ƙara nunawa. Yawwa gashi nan. So waɗannan ƙananan zaka zo kai ta bi, duk wanda kaga ka fi shi girma to zaka iya zuwa ka ci, amma wanda ya fi ka girma in kaga ya wo kanka to kada ka tsaya. Yawwa so gashi nan. To ta hanyar wannan shine da yanda ake buga game ɗin, yanda mutum zai ringa tara point ɗin. Yawwa so wannan shine insha Allah. Allah ya bamu sa'a.